إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. bayan haka ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. ina farin cikin saduwar mu a wannan safiya ta asabar 9 ga watan biyu watan safar a wannan shekara ta 1426 bayan hijira, wanda ya zo daidai da 19 ga watan uku shekara ta 2005 miladiya, a nan masallacin Abu Ayyub al-Ansari domin ansa laccarku wadda malamin ku, shehin ku, ni kuma amini na, abokina Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya gabatar da bukatar ku a madadin ku. Hakikanin gaskiya in ban da shi ba wanda zai minti tsaye irin wannan. Ranar talata kawai aka faɗa bin laccar, wanda mafi karanci ya kamata a bani wata ɗaya ko sama da haka. To amma yana da matsayin da ba zan ce masa ba zan zo ba, da haka na kukuta na matsantawa kaina na zo domin in faranta masa rai, in sanyaya masa zuciya, in yi so ko kuma zuciyar ku ta yi sanyi bayan tashi ta yi sanyi. Abinda nake son mu tattauna akai haƙoƙin mata a cikin addinin musulunci. Na taɓa yin latta makamanciyar wannan so wani adadi da ya wuce a baya a waɗansu wurare da ba nan ba, amma na maga a yau akwai bukatar sake tattaunawa akan haƙoƙin da mata suke da su a musulunci. Domin a jiya Juma'a 8 ga watan Safar na wannan shekara, sannan kuma 18 ga watan Mars na wannan shekara ta 2005, mace ta yi sallar Juma'ar farko ta shugabanci mata a Amerika, kuma aka fito da wannan a matsayin ɗaya ne daga cikin haƙoƙin da an kwacewa mata su, yanzu kuma alasan barka mace ta samu dama ta hau minbari ta yi huɗubar Juma'a, kuma a cikin mamudinta akwai maza. To idan har wannan shine haƙƙi daga cikin haƙƙoƙi da addinin musulunci yake son ya tabbatar wa mace, abinda wannan ke nufi rayuwar da annabi ya yi gaba ɗaya 13 a Makka da 10 a Madina, da rayuwar da khulafa'ur rashidun suka yi shekaru 30 sur suna mulki, wato sun bar duniya ba tare da sun tabbatar da haƙƙin iya mace ba. Domin a zamanin annabi sallallahu alaihi wa sallam ba a samu wata mace da ta yi limanci na Juma'a ba, ballantana a cikin mamudinta kuma a ce a garwaye maza da mata, haka a lokacin khulafa'ur rashidun. To da haka dai naga ya dace a irin wannan yanayi malamai na addinin musulunci su yalwata harshe, su yawaita magana, su duba cikin ayoyi na alqur'ani mai girma da hadisan manzon tsira shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, dan kokarin zakulo nau'ika daban-daban na haƙoƙin mata wadda addinin musulunci ya tabbatar musu, ba irin haƙƙin da yau Amerika da 'yan kanzaginta suke kururuwar za su tabbatarwa da ya mace ba. Da haka takardar da ke hannuna
ina cikin mota bayan na fito daga gida, ina jin bayan na zo daidai junction na kofar gidan Malam Aminu Kano, na ɗauki takarda da biro nake lissafa abin da zai iya tunowa na haƙƙin iya mace a cikin addinin musulunci. Kun ga ba wani bincike bane ko bahasi wanda yake dirsha, wanda kila in zan tsaya in yi bincike to zan samu haƙoƙin da sun ninka abin da ke rubuta a nan gurin. Zan lissafa mana su kamar yadda na rubuta su ɗaiɗai tare da ƙoƙarin kawo abin da zai goyi bayan su na ayoyin Alƙur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ko shaidu na tarihi cikin abin da Allah madaukakin sarki ya bani ikon tunawa dan bani da shi a rubuce gaba ɗayan sa nan. Farko dai addinin musulunci ya yarda da kasantuwar mace a matsayin ɗan adam irin yadda namiji yake a matsayin ɗan adam. Mace ma ba dabba ba ce, halitta ce ta ɗan adam mutum. Allah ya tabbatar da haka a cikin ayoyin Alƙur'ani masu girma. Yace ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Ya ku mutane, lalle mun halice ku mace da namiji. Allah ya ce mutane, sai kuma yace mun halice ku, wato ku suwa ku mutane, mace da namiji. Wato sai wannan ya nuna yadda namiji yake mutum haka mace ma take a matsayin mutum bil adama. khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Mun sanya ku zamanto shu'uban, al'ummomi daban-daban. Lafazin ash-sha'ab na nufin al'umma wanda karkashin ta akwai kabilu daban-daban. Yanzu idan ka dauki Najeriya al'umma ce, a cikin ta akwai Hausawa da Yarabawa da Inyamurai da Fulani da Bare-bari da sauran yaruka. Wannan shine sha'ab. Idan an ce shu'ub al'ummomi, sannan wa qaba'ila mun sanya ku zanto kabilu daban-daban. Kabila kamar Hausa kabila ce, kamar kuma Yarabawa ita ma kabila ce mai zaman kanta, kamar Inyamurai kabilu ne masu zaman kansu. Ubangiji ya halice mu al'ummomi daban-daban sannan kuma kabilu daban-daban. Bayan ya halice mu mazan mu da mata, wannan aya ce da take nuna mana cewa lallai addinin musulunci ya tabbatar wa ya mace mutuntaka da kasancewar ta bil adama irin yadda ɗa namiji yake a wannan matsayin. Abinda mutum ke samun fifiko da shi akan mutum dan uwansa shine tsoron Allah. Da haka Allah ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku daraja a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsare dokokin Allah. Ta fuskar halitta namiji ya tsara mace, amma idan mace ta tsara namiji tsoron Allah sai ta fi shi matsayi da daraja a wurin Allah. Ba ma sai an faɗa ba, kowa ya san idan mai tambaya ya tambaye ku cewa da Fir'auna mashahurin kafirin nan da matarsa Asiya wa ya fi daraja, wa ya fi kima, wa ya fi mutunci, wa ya dan aljanna, to amma wa ya lalatacce, wa ya kangarare, wa ya dan wuta. Kun ga anan gurin taqwa ta yi tasiri kenan. Inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Lalle ubangiji ta'ala alim ne, masani ne, sannan kuma kabir, gwani dangane da al'amuran da bayi suke ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana cikin hadisin da Imam Tirmidhi ya ruwaito, yake mutane gaba daya kala biyu ne, barrun taqiyun karimun ala Allah. Bawa ya zanto mai da'a, ya zanto mai takawa, jin tsoron Allah da tar dokokinsa. Karimun ala Allah, wanda yake da mutunci a wajen Allah. Wannan mutum na farko kenan. Mutum na biyu daga cikin bayi, fajirun shaqiyun hayyinun ala Allah ta'ala. Wato mutum ya zanto fajiri mai aikata mugunyar ayyuka, ya zanto shaqi mara arziki mara mutunci, sannan wulakantacce a wajen Allah. Duk duniya mutane iri biyu ne, da mace da namiji. Duk wanda ya zama a ajin farko to ya shiga cikin inna akramakum indallahi atqakum. Ko mace ko namiji, duk wanda ya shiga aji na biyu
to ya zama wulakantacce kenan wanda ba da kima a wajen Allah. To kaga anan ya mace tana da daraja kenan idan har ta yi imani. Ya mace bil adama ce irin yadda ɗa namiji yake a matsayin bil adama. Abu na biyu, addinin musulunci yana karɓar imanin ya mace yadda yake karɓar imanin ɗa namiji. A cikin alkur'ani mai girma duk inda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, to kira ne da ya shafi maza ya shafi mata. Duk da cewa alladzina jam'i ne na mazaje, amma mata sun shiga ciki. Amma tare da haka sai Allah ya sake ware mata da sunan al-mu'minat, mummunai mata. Ya ambace su tare da maza, wani lokacin ya ambace su kadai. Ubangiji ta Allah ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salah wa yu'tuna az-zakah wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhum Allah inna Allah 'azizun hakim. Mummunai maza sai ce da mummunai mata, al-mu'minun wal mu'minat. Tare da haka sai ya ware mata daban, ya ambace su suna al-mu'minat, yace ya ayyuhallazina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhun. Ya ayyuhan nabiy idza ja'akal mu'minatu yubayyinaka ala an la yushrikna billahi shay'a wa la yasriqna wa la yazrina wa la yaqtulna awladahunna zuwa karshen aya. Al-mu'minat, wato musulunci ya karbi imanin ya mace irin yadda ya karbi imanin ɗa namiji. Abu na uku, addinin musulunci ya yarda da ayyukan kirki, managarta ayyuka da ya mace za ta yi irin yadda yadda da kyawawan ayyuka irin na ɗa namiji. Idan ɗa namiji ya aikin kirki an yarda da shi, haka idan mace ta yi aikin kirki an yarda da ita. An siffanta mace da irin ayyukan da ake siffanta ɗa namiji da shi, dan a nuna ta yi tarayya da shi wajen waɗannan ayyuka din. Ubangiji ta ala ce fallazina hajaru wa ukhrijo min diyarihim wa udu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayi'atihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Waɗanda suka yi hijira kuma aka kore su daga garin su, aka fitar da su daga garin su da suke so, aka tilasta su yin hijira zuwa garin da ba nasu ba, aka cutar da su wajen bin tafarki da. Kaga da wannan ana maganar masu hijira waɗanda aka kore su daga garin su, aka cutar da su, aka musguna musu wajen bin tafarki da. La ukaffiranna anhum sayi'atihim, zan kankare musu kurakuran su, wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zan shigar da su aljannan da koramu ke gudana karkashin gidajenta, karkashin benayenta, karkashin gine-ginenta. Kila wani ce to wannan ai maza kenan, su ne allazina hajaru, su suka yi hijira, su ne ukhriju min diyarihim, su ne uzu fi sabili. To amma nan rajin ayar ne, a farkon aya an nuna da maza da mata abin ya shafa, dan Allah ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw unsa. Allah ya ansa wa mummunai cewa ni fa ba zan tauye aikin mai aikin cikin ku ba, ko mace ko namiji. Idan namiji ya aikin kirki ba zan tauye masa ladansa ba, haka idan mace ta yi aikin kirki ba zan tauye mata ladansa ba. Kaga ayar ta hada maza da mata kenan. Sannan Allah ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya aikin kirki, mace yake ko namiji, yana mai imani da Allah, to zan rayar da shi kyakkyawar rayuwa a nan gidan duniya cikin kwanciyar hankali da walwala. Sannan kuma kuna sanar da ayar nan ta cikin suratul ahzab wanda aka zayyana muhimman siffofi guda 10, kuma aka hada maza tare da mata a ciki. Fadin Allah ta'ala innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was sa'imina was sa'imat wal hafizina furujahum wal hafizat wal dhakirina Allah katiran wal dhakirat a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Sufofi 10 ne, yadda aka siffanta maza da su haka aka siffanta mata da su, dan a nuna yadda musulunci ya tabbatar wa ya mace aiki na gari idan ta yi, baya tauye mata shi. Abu na 4, alƙawalin gidan aljanna. Alƙawali ne da ya shafi mace irin yadda ya shafi namiji.
ba a cewa namiji ne kawai zai shiga aljanna, mata ma za su shiga aljanna. Haka Allah ya yi alkawali, haka manzon sa ya yi alkawali a cikin hadisai sahihai. A ayar da na karanto ɗazu Allah ce wala udkhilannahum jannatin, zan shigar da su aljanna. Allah na nufin su duka mazan da matan, tajri min tahtiha al-anhar thawaban min indillah, wannan lada ne da sakamako daga wajen ubangiji. Wallahu indahu husnul thawab, a wurin Allah kyakkyawan lada yake. Wannan alkawali ne na cewa maza da mata don ana musu alkawali da gidan aljanna. Abu na biyar, ya mace suna da haƙƙi wajen ta zaɓi miji. Ba a yadda ba mahaifinta ko wakilinta ko majibincin lamarinta ya tursasa mata auren wanda ba ta so sai wanda take so. Abinda iyaye za su yi shine ba ta shawara da kawo mata dalilai wanda ita ba za ta iya ganowa ba idan har suna so su zaɓa mata miji. Karkashin shawara da za su bata da bayanai da za su yi mata da kalamai masu daɗi da hujjoji, to sai ta zo ta gamsu da wanda suke so ko da ba ta san shi. Haka aka ce su yi. Idan sun ga sun samo wani namiji na shari suna son ta aure shi, ita kuma ta yi zaɓen tumun dare, to ba ta cewa dole ga namu ko dai ki aure shi ko ki bar gidan nan. Idan sun yi haka ba su kyauta ba, sai da sai haba wanci ya ai wannan wanan ba, idan an kwatanta shi da wani akwai bambanci. Wani mutum ne da tarihi ya nuna mai kiyaye sallah ne guda biyar cikin jami'i, mutum ne mai aikin yi, mutum ne mai imani, mutum ne mai aqida ta gari, mutum ne mai zumunci, mutum ne mai kyakkyawan tarihi da bayanai dai da suka sani wanda za su faɗa mata. Amma kin ga wani ko da kika zaɓo fa sallar ma fa wata rana yayi wata rana ba yayi, kuma a yanzu haka yake a makale yake, wani yake ciyar da shi, bai riga ma ya fara wata sana'a ba, ko irin mutanen nan ne masu zaman kashe wando ko na makamancin haka da su faɗa mata dan su gansar da ita daga kwaran dalili. To haka aka ce su yi, amma su ce dole sai kin auri wannan bai halarta ba. Addinin musulunci ya ba ta dama ta zaɓi abokin rayuwarta da za su zauna tare, dan rayuwar aure tana buƙatan fahimtar juna da san juna da jin kan juna da tausayin juna. To tana buƙatan ta samu wanda za su yi musayar soyayya da ita, ba wanda shi kaɗai yake son ta bai ta ba ta son shi. Hadisi ya tabbata wata baiwar Allah mahaifanta sun aurar da ita ga wanda ba ta so, sai ta kai ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta ce da shi iyayena sun aurar da ni ga wanda ba na so, ko shakka babu ba na son shi, me kake ganin ya kamata a yi? Sai manzon Allah ya ce da ita kina da zaɓi, in kin ga dama ki zauna, in kin ga dama ki nemi a sake ki. Sai ta ce wallahi zan jure in zauna tun da sun haɗa da shi, amma dama na yi maka wannan tambayar ne dan ka ba da wannan amsar, iyaye su ji daga bakinka cewa ba su da iko a musulunci na tursasa ƴaƴansu su auri wanda ba ta so. Wato kaga wannan yarinya tana da hikima, tana da basira, tace zan yi hakuri in jure in zauna tunda an bani zabi ko in zauna ko in abin nan, amma na so dama in maka wannan tambayar ne ba dan ba zan zauna ba, sai dan ka faɗa da baki wanda bai ji ba ya ji cewa ba shi halatta iyaye su tursasa yasu ta auri wanda ba ta so. Sannan kuna sanar da hadisin Barira da mijinta Mugi. Barira bai wace ta ummu na Aisha, tana da miji mai suna Mugi. Ummu na Aisha ta yantar da ita, auren ta mutu tsakaninta da Mugi. Sai Allah ya jarrabi Mugi da tsananin san Barira, ita kuma ya zanto gaba ɗaya ba ta kaunar shi, bayan da sun taɓa yin aure. Akan yi haka, da ana soyayya kuma soyayya ta wargaje ta lalace har ma ta zama kiyayya. Mujis kuma tsananin san ta ya dame shi a zuciya, inda duk ta wuce kan titin Madina na biye da ita. Maza Allah ce da Abdullahi dan Abbas, baka mamakin irin yadda Mujis ke san Barira, baka mamakin irin yadda ita Barira take kin Mujis. Abdullahi dan Abbas ce lalle na gani. Maza Allah ta tausayawa Mujis matuka, sai ya tashi da kansa ya je wajen Barira, yace ke Barira, shin ba za ki yi haƙuri ba a mayar da auren ki ke da Mujis? Na ga wata takar da kai ko sunanta Barira ban sani ba.
ba za ki yadda a mayar da auren ku ba ke da Mugis? Sai ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shawara kake bani ko umarni ne? Sai manzon Allah ta shawara nake baki. Sai ta ce to bana sai. Manzon Allah sai hakura babu yadda iya. Wato da umarni ne annabi ba ta da dole ta yi ne. Ta bi umarni manzon Allah ko tana so ko ba ta so. Amma tunda annabi bai ba ta umarni ba shawara ce, wannan ya nuna ba a yi wa wani tilas. Tunda haƙƙin da annabi ke da shi akan sauran mutane musulmai ya fi haƙƙin da mahaifanmu suke da shi akan mu mutane. Annabi wa aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. A takaice dai wannan shine haƙƙi na 5 daga cikin haƙƙoƙi. Haƙƙi na 6 daga cikin haƙƙoƙin iyamace, tana da haƙƙi na ciyarwa, dole mijinta ya ciyar da ita. Dan ubangiji ta Allah ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kuma ubangiji ya ce wa 'alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wato ma abucin yalwa ya ciyar daga fadin yalwar da Allah ya bashi, fadin dukiyar da Allah ya bashi. Wanda ko aka takaita masa dukiya to ya ciyar daga arzikinsa da yake da shi takaitacce din. Wato ciyarwa wajibi ne. A nan ko da mace tana da dukiya sama da mijinta, wajibi ne ya ciyar da ita, sai in ta ce na yafe maka ba sai ka kawo mun ba, ina da abin da zan ci, ina da abin da zan yi ce ne. To wannan ta yi ihsani kuma tana da lada a wajen Allah. Amma in ta ce sai ta karɓa ba ta yi laifi ba, dan wajibi ne ya ciyar da ita. Wannan ciyarwar ta shafi ciyar da ita a lokacin da suke aure, ta shafi ciyar da ita bayan ya sake ta, sakin da akwai kome a cikinsa, kamar saki na 1 da na 2. Ta shafi ciyar da ita bayan ya sake ta ko da ba komai in tana ɗauke da ciki daga gare shi, dole ne ciyar da ita don ciyar da ɗansa wajibi ne. Ɗanta na cikin ta ko bayan da za a iya ci abinci sai daga abin da ta ci, a ce ciyar da ita ciyar da ɗansa ne. Da haka ciyarwa haƙƙi ne na 6 daga cikin haƙƙoƙi. Haƙƙi na 7 wurin zama, wajibi ne namiji ya tabbatarwa da mace wurin zama. Wurin zama kuwa wato na nufin nashi na kansa ko wanda yake na haya. Amma ba daidai bane ba ya zanto ita za ta nema wa kanta wajen zama, ba daidai bane ba kuma ya zanto a gidan iyayenta suke zaune. Abinda shari'a ta sani shine zai kama mata wurin zama, nashi na kansa ko na haya. Idan wata matsala ta same shi ta rayuwa wanda na iya samun dan adam ko da yana da wadata jiya ya zanto yau baya da ita, sai ta koma gidansu kafin Allah ya bashi yalwa ya sake dawo da ita, to wannan iyayenta sun so su yi masa taimako kenan. Babu laifi a yi wannan taimakon, akwai lada. Amma kuma ba daidai bane ba shi kuma ya amfani da wannan taimakon da aka yi masa, ya samu halin ya kama haya ya dawo da ita kuma sai ya kyale ta. Wannan idan ya haka to ya zubar da haƙƙinta, kuma sai Allah ya tambaye shi akan haka ranar tashin kiyama. Haƙƙi na 8, haƙƙin abin da ya shafi sutura. Dole ne ɗan namiji ya yi wa matarsa sutura. Wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, menene haƙƙin ɗaya daga cikin mu da matarsa take da shi a kansa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa an tut'imaha idza ta'imt wa taksuha idza tasait. Wato idan ka cika ciyar da ita, idan ka yi tufafi ita ma kai mata. Wajibi ne da ciyarwa da tufafi da wurin zama duk za a yi su ne bil ma'ruf. Abinda ake nufi da bil ma'ruf daidai gwargwadon samun mutum, kada ya yi mata ƙauro, kada kuma ya yi almubazzaranci, tunda Allah baya son almubazzaranci, kuma ya ce innal mubazzirina kanu ikhwani shayatin. Masu almubazzaranci dangin shaytan ne, wa kana shaytan li rabbih kafura, shaytan kuma ya kafirce ma ubangijinsa. A nan gurin na ce bil ma'ruf, wato ba tare da ƙauro ba, saboda akwai mazaje da suke da wata halayya. Ko da mutum yana da halin duk bayan wata ɗaya wa matarsa tufafi, ko duk a wata 2 ya mata tufafi, sai gaba ya yi. Kawai ana mata tufafi ne so 2, karamar sallah da babbar sallah, sai kuma in ta haihu a bata a tamfar haihuwa. To wannan al'ada kenan, ba musulunci ba. In musulunci ne za ka yi mata tufafi duk lokacin da kake da yalwa. A shekara ɗaya in ka samu ikon ɗinka mata tufafi 10 ya halatta. In ka samu ikon ɗinka mata 5 ya halatta. A kowane wata in za ka mata sabo ya halatta. Ai matar ka ce.
ko ba sai ka bari idan kana da hali duk ta kace tufafin ya kode ya kuma kodewa a jikinta ba, in ta za ka yi to kuma ke waki ba wata tsana ki samu lada, bari ke kuma in kawo miki sabo, wannan ya halatta. kuma kai kanka ma jin daɗin ka ne, morewar ka ne idan kai wa matarka tufafi daban-daban iri-iri kala-kala, irin na sawa, irin na kwalliya, irin na ado, domin ta rantsa maka ido ta hana ka kallon waɗansu matan a waje, ta mantar da kai wata sai ita kanta. Kai kanka wannan ribar ka ce matanka su zama haka, amma ba ribar ka bace ba ai kwana uku matarka tana yawo da zani daya a cikin gida, ba ribar ka bace ba. Kai ba ma burgewa bane ba da safe lokacin da zaka fita kasuwa ka barta da wani zani kuma ka dawo da yamma kuma ka same ta da wani zani, ko da safe lokacin da zaka lacca ka barta da wani zani da ka dawo daga lattar kuma ka same ta da wani zani, ai ba burgewa bane ba wannan. Ya kamata na safan daban na yamma daban, amma ba da kai nake wala amini. Misali ne na buga a nan gurin, da abin da ya shafi abinci, da abin da ya shafi tufafi, da abin da ya shafi wurin zama, duk suna bin wannan ka'ida ne ta bil ma'ruf. Abin da ake nufi da bil ma'ruf wato abin da yake tsaka tsakiya, ba a yi tsauro ba sannan ko ba ya albazaranci ba. Ubangiji ta'ala ya siffanta bayan mummune da cewa wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. So ne waɗanda idan za su kashe kuɗi, idan za su ciyar da iyalinsu, lam yusrifu ba sa almubazzaranci, sannan kuma wa lam yaqturu ba sa yin ƙauro. Yana daga cikin ƙauro, kana da halin da zaka mata tufafi biyar a shekara ka zo ka yi biyu, kana da halin da zaka yi 10 ka zo ka yi 5, wannan ƙauro ne. Bayan da ba sa yin ƙauro, lam yusrifu wa lam yaqturu. Ba sai sai ka yi tufafi 100, wannan kuma ya zama almubazzaranci. Amma a yi daidai yadda ita ma za ta ji a wadata take, wadata da ta dace da daidai samun ka kai bujin, ba wadata da za ta ce ita kuma za ta yi takara da kawayenta ko makwabtanta ko yayyanta da kannanta da suke gidajen aure wanda suke auren waɗansu mazajen da samun ka da nasu ba iri ɗaya bane ba, ba sai ita kuma ta ce za ta yi haka ba. Da haka ya kamata mu kiyaye wannan matuƙa, duk wannan haƙƙi ne na ƴa mace cikin addinin musulunci. Daga nan haƙƙi na tara, mu'anasatuha hatta fi ayyamil hayd. Ana son mutum ya zauna da matarsa ta ji dumin jikinsa, ya ji dumin jikinta ko da a kwanakin da take haila ne. Wannan saboda Yahudawa suna da wata aqida a da, idan mace tana haila sai a kore ta daga gida, ko alal akalli mutum baya zama shimfiɗa ɗaya da ita, ko ya ci abinci da ita, ko ya sha abin sha tare da ita, wai tana cikin kwanakin haila har sai ta ƙare sannan za a yi haka. Addinin musulunci sai zai rusa wannan aqida ta Yahudanci. Manzon Allah ya nuna ya halatta ku zauna shimfiɗa ɗaya, ku ci abinci tare, ku sha abin sha tare, ka cika kofi da abin sha ka mika mata, ita ma ta cika ka mika ma, ko ka sha rabi ka bata ta kurbe rabin, ko ta sha rabi ka bata ta sha rabin, duk ya halatta ko da tana haila. Ya halatta kwanciya shimfiɗa ɗaya, ya halatta rufa mayafi ɗaya. Ummu na Aisha tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana umartar ɗaya daga cikin mu matansa idan tana cikin haila ta kaura dan tofi ko wani zani da za ta kaura da zai rufe tsakankanin cinyarta zuwa gwiwarta, sannan kuma duk sauran bangarorin jikinta kuma ya halatta wa kansa sallallahu alaihi wasallam. Wannan dan a rushe waccan aqida da Yahudawa suke yi, shi yasa manzon Allah ya sunnanta wannan. Shi yasa kuma wani sahabi ya tambaye shi cewa lokacin da matata take haila me da me ya halatta in yi da ita, sai manzo Allah ya ce kullu shay'in illa nikah, komai ya halatta, saduwa ce kawai take haramun. To kun ga wannan ya nuna mace tana da haƙƙi na mu'anasa bil ma'ruf. Akwai mazajen da yanzu su ba wai yahudanci suke bi ba su kori mace, amma dai in tana haila wani ko murmushi ba yi, ko ma dariya ba a yi, ba a hira kuma sai ta yi wanka sannan a dawo ya nemi sulhu daga baya, wanda wannan ba daidai bane ba. Haƙƙi na 10 yana daga cikin haƙƙin ya mace da addinin musulunci ya iyakance mata, ya bata iyakance adadin saki wanda ake kome. A da lokacin jahiliya idan mutum ya saki matarsa yana da daman ya dawo da ita, ya sake sakinta ya dawo da ita ko da sau 100 ne, idan ya haka babu laifi. Har wani mutum ya saki matarsa
yace ba zan barki ki yi aure ba ni ko ba zan ki ba matsayin matata tace me zaka yi yace zan sake ki har sai inda ki ta kusa karewa sai in dawo da ki wace gari kuma sai in sake ki sai in bari idda ta kusa karewa sai in dawo da ke wace gari in sake ki wato dan kai bari idda ta kare ta yi aure wato haka yake mata da ta faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah sai ki yi hakuri har Allah ya zartar da hukunci sai Allah ya saukar da aya yace at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan saki wanda ake da damar yin komai a cikin sa marratani saki ne guda biyu idan mutum ya sake ta sakin farko tana cikin inda yana da damar yace na dawo da ita ya kafa shaidu cewa na dawo da matata shikenan ta koma ba sai an sake sabon daura aure ba idan mutum ya saki matarsa saki na biyu yana da damar yace na dawo da ita to daga nan fa sai ya lura saki wanda yake da damar komai ya riga ya kare yanzu idan yayi na uku ba damar komai har sai ta sake yin wani aure da haka Allah ta fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsan ko dai ya rike ta tare da kyautatawa ko ya sake ta tare da kyautatawa amma idan yadda ya sake na uku to shi ne can aya tace fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra idan yadda ya sake ta sake na uku to bai halatta ta sake komawa gidansa ba har sai ta sake auren wani ɗan namiji kun ga iyakance adadin saki da ake iya yin kome wannan gata ne addinin musulunci wa ya mace in ba haka ba idan mutum ta gama da miji mara tausayi mara imani mara mutunci sai ya mata irin wancan abin da wancan balaraban farko yawa matarsa yace ni ba zan sake ki ba ni kuma zan zauna da ke ba wato ko da saki ɗari ne da mutum yana damar kome amma sai aka iyakance damar kome ta takaito akan saki guda biyu kadai wato babu ƙarin na uku idan mutum koyi na uku to dole sai ta aure wani kenan haƙƙi na 11 mace tana da haƙƙi a wurin mijinta na abin da ake kira al-mu'asharatu bil ma'ruf kyakkyawar mu'amala dan akwai mijin da zai kawo abinci ga gida ga mota ga abinci ga tufafi kala kala amma ba mu'amala mai kyau baya zauna su hira baya magana da ita baya tsayawa ya ji matsalolinta don ya ba ta shawara baya tsayawa su tattauna shi da ita kan makomar ƴaƴansu da Allah ya ba su baya tsayawa ya ji ko tana da wata matsala a gidansu don ya ba ta shawarar yadda za ta warware matsala tsakaninta da danginta mummunan mu'amala ce da shi baya da kirki to wannan rashin kyautawa ne Allah madaukakin sarki ya ce da mummunai wa ashiruhun bil ma'ruf kuma mu'amalanci matan ku tare da kyautatawa wajen mu'amalantar mata tare da kyautatawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan zauna su yi hira kowane dare tsakanin shi da matansa a yi hira a yi wasa a yi dariya yakan tare dukkan matan a ɗakin ko a gidan wadda nan a ɗakin ta yake idan yana ɗakin Aisha duk sai a taru a gidan Aisha a yi hira lokacin barci yayi kowace ta koma ɗakin ta ko gidanta idan gobe ana gidan na hasa haka za a yi haka manzon Allah yake idan saboda mu'ashara bil ma'ruf kuma kuna sanar da hadisin waɗansu mutanen Habasha da suka zo masallaci suna wasa da mashi da kibiya koyan harbi da jifa mashi a tafi a jefa a tafi sai annabi ya cewa da matarsa Aisha kina son ki kalla tace eh ina so in kalla sai manzo Allah ya zo daidai kofar ɗakin ta ko kofar gidanta wanda da zaran an bude sai masallaci ya tsaya a kofar ita kuma tana daga bayansa tunda annabi ya tsara ta tsawo sai dan duka kaɗan ta ɗauki haɓarta ta ɗora akan kafaɗarsa tana kallon mutanen nan da suke wasa na koyan harbi aka jima manzo Allah ya kalle ta yace kin gaji ko da ki kara tace zan kara ban gaji ba gashi manzo Allah sai da ya lankwasar da kafarsa tunda ya je ta tsawo aka sake jima ya tambaye ta yaya kin gaji ko da saura tace har yanzu da saura ban gaji ba umma na Aisha tace wallahi ba wai kallon ne yake burge ni ba amma so nake in nuna wa sauran mata matsayin da nake da shi a wurin mijina wato dai irin abin da kuke cewa nuna aji tana so ta nuna tana da aji ko ba haka ba abinda ummu na Aisha take kenan radiyallahu ta'ala anha ko kace abinda manzo Allah ya mu'amalanci ummu na Aisha da shi kenan mutum zai gane muhimmancin wannan
idan ya san nawa ne shekarun annabi a wannan lokacin kuma nawa ne shekarun Aisha a lokacin fa tana yar shekara 10 ne 15 ko 16 annabi a lokacin yana ɗan shekara 50 da wani abu shekara 50 da wani abu dab da 60 amma yarinyar ɗan shekara 15 ko 16 tunda matarsa ce sai ya sassauto da hankalinta daidai da nashi dan ya dauke mata kewa kar ta rinka jin kamtine ta ji ita kadai take ba kowa tare da ita amma yawanci mazaje sukan so su mu'amalanci matansu wato a zama gaske a koyaushe to babu yanda za a yi mace ka ce za ka zama gaske a koyaushe akwai lokacin da za ka zama gaske akwai lokacin da za ka zama gangan akwai lokacin da za ka zama wasa dole sai ka haka tsakaninka da mace sai ka mayar da ita matarka wata ran wani lokacin kuma ka mayar da ita ya wani lokacin kanwa wani lokacin ka mayar da ita kakarka ka rinka mata shagwaba duk ta girma da kai ne babba kai ne magidanci ka rika shagwaba a gabanta haka sahabbai suka ce kowa da idan ka je gidajen mu ka same mu sai ka samu mutum a gaban matarsa kamar dan yaye a gaban kakarsa suka ce amma idan an fita filin daga wajen jihadi to mu ne mazaje kuma haka sahabban manzon Allah suke sannan umar Aisha take cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin gidansa wato yakan zama kamar gama garin mutum ya gyara takalminsa idan ya tsinke ya yi fatin rigarsa idan ta yage ya taya matansa shara tace haka yake mana sallallahu alaihi wa sallam da wuya yanzu ka samu wani namijin da zai taya matarsa shara ba ta akai ka zama dan aikin ta ba kullun shara amma nishadi ne wata rana bari in taya ki shara ko ta falo tana daki kai ka je kicin ko tana kicin bata yi aune ba sai ka gyara mata daki kawai ta shigo ta ka gyara daki kuma wannan yana farantawa mata da dama rai kuma suna da wannan haƙƙin a wajen mazajen su yana daga cikin ma abin da zaka yi ka burge din idan ya kasance ka iya haka akwai lokacin da matarka za ta tafi unguwa kila ta fita a makare ba ta samu ta gyara gida ba kafin ta dawo ta samu ka gyara gida tsaf gaba daya ka gyara daki ka gyara kicin ka gyara ina ne ka kunna turaren wuta a nan ka fesa turare ka yi ado kana jiranta mazaje da dama ba sa iya yin irin wannan kuma abu ne idan ka yi shi za ka faɗi irin ɗanɗanon da mutum ke ji a cikin zuciya wanda ba zai misaltu ba kuma ita matar da take samun wannan sai ta rinka jin kamar ita ce sarauniyar Kano ko sarauniyar Najeriya gaba daya wannan ya fi faranta mata rai sama da ta auri mutum ga kuɗi na tsiya ga motar shiga ga direba kai ta unguwa duk lokacin da take so ga tufafi komai tana da shi mijin ne kawai ba ta da shi yanzu yawanci matan masu kuɗi da matan manyan jami'an gwamnati komai suna da shi ban da miji suna da miji a rubuta cewa shi ne miji amma ba lokacin hira ba lokacin wasa ba lokacin dariya ba lokacin kwarkwasa ba lokacin yanga ba lokacin shagwaba kina son ki yi shagwaba ma ba wanda nake wa shagwaba ya murtike fuska wa nake wa shagwaba amma namijin da yake yana son ya ba halayya irin ta manzon Allah ya ga kin shagwabe sai ya rinka lallacin ki me ya faru haba babar Sumayya me ya faru ne ya san sunan ki fa amma sai ce babar Sumayya dan a cikin fadan babar Sumayya wato akwai isar da sako mai yawa wanda in an ce faɗe shi da baki ba za ki iya faɗa ba yana da yawa sakon ma'ana tana da yawa wata za ta faɗo ta ba za ta faɗo ba kowane mutum zai fahimci ma'anar ne gwargwadon shekarunsa da wayansa amma wanda yake da wayo da zurfin shekaru zai gane babar Sumayya na da ma'ana mai yawa kamar kai ta ce maka baban Sadiq yana da ma'ana mai yawan gaske ya fita ambace ka da sunanka Alhaji wane ko Malam wane ko Sheikh wane ya ba ma burgiya bace ba matar ka ce wani Alhaji wane yadda NTD suke faɗa ita ma za ta faɗa ko Sheikh wane yadda NTD suke faɗa wallahi ni dai a gidana bana da ce mun Sheikh ya riga an mai da ka tsoho mai an ce ma Sheikh ka yadda hakikanin gaskiya musayar kalmomi masu daɗi suna ɗaya daga cikin abin da ake kira al-mu'ashara bil ma'ruf kuma suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa rayuwar aure ta ƙara kyau kuma dankon zamantaka ya rinka tabbatuwa kuma irin soyayya da kauna da jin kai da yake faruwa tsakanin ma'aurata su biyu irin wannan soyayya da kauna take yin naso zuwa ga 'ya'yansu su ma su zama masu girma juna masu mutunta juna da sauransu amma duk wannan ba zai yiwu ba sai lokacin da namiji ya kasance yana da abin da ake kira al-mu'ashara bil ma'ruf wa ashiruhunna bil ma'ruf Abdullahi dan Abbas yakan yi kwalliya domin matarsa
Hassan bin Ali ya fito daga gida wata rana aka ganshi da wata riga mai kyau ga turare aka ce kai daga ina haka yace mata ta ce mun ado ma'ana rigar ma ita ta zabo ta sa mata turaren ma ita ta fesa mishi akwai wanda shi ba a taba sa masa riga ba tun da yake ba a taba fesa masa turare ba tun da yake wannan ba gidaje kenan bai taba morewa ba kenan tun da yake duk wanda ba taba sa riga ba ko ba taba zabo masa ba ga wanda zaka sa bai taba morewa ba tun da yake kenan bai ma san abin da yake ba kawai yana buƙatar ya koma makaranta a sake masa sabon darasi daga alifin ba'un ta'un haƙƙi na 11 ko 12 ne kuna rike lissafin na 10 nawa haƙƙi na 12 da ya mace take da shi mace tana da haƙƙi na ta mallaki dukiya musulunci bai hana mace ba mallakar dukiya tana da damar mallaka irin yadda ɗan namiji ke da damar mallakar dukiya sawa'un ta hanyar kasuwanci irin wanda ya dace da mace ko wata sana'a ta cikin gida irin wanda ta dace da mace kamar a ce tana ɗinki tana saƙa tana waɗansu sana'o'i ko tana da kuɗin da ana gudanar mata da kasuwancin ana ba ta riba mace ne tana da ikon mallaka irin yadda ɗan namiji ke da ikon mallaka za mu ga haka a tarihance na Khadija tana da dukiya banza Allah ya aure ta tana da dukiya har ma yayi harkar hada-hadar kasuwanci a cikin dukiyarta kuma za mu ga haka a tarihance Zainab matan Abdullahi dan Mas'ud ta fitar da zakka ta dukiyarta kaga inda ba ta aje dukiya ya za a hata kai zakka za ta fitar sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce yayi sai ki bani tunda ne ma yana cikin alfukara wal masakin tace a'a ban yadda ba cewa mace za ta bai wa mijinta zakka har sai na tambaye manzon Allah sai dai tambaye manzon Allah ce idan kin bashi kina da lada biyu ladan zakka da lada na sada zumunci ashe mace na iya mallakar dukiya kaga kenan a musulunci ya tabbatarwa da mace wannan haƙƙi har ma kuma ta iya son mijinta dukiya haƙƙi na 13 a ayar yusikum Allahu fi auladikum lizzakar mislu hadha al-unsayayn sai Allah ya fara da mata fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha nisf idan mata ne biyu zuwa abin da ya sama a wurin babansu to tana da 2/3 dukiya idan mace ce guda ɗaya a wurin babanta tana da rabin dukiya mutunci sai kasanta bai wa mace kasanta a cikin gado za a ba ta gado a matsayinta na uwa za a ba ta gado a matsayinta na iya za a ba ta gado a matsayinta na ya ko kanwa za a ba ta gado a matsayinta ma na jika gwargwadon yadda ta samu kanta lokacin da za a raba gado ita da wadawa suka yi tarayya cikin gado amma dai mace tana da gado wanda musulunci ya tabbatar mata wanda a lokacin jahiliya da ba ta da shi yana daga cikin haƙƙi wato wanda shine na 14 da ƴa mace take da shi a cikin addinin musulunci rushe al'adar gadon mace a da a lokacin jahiliya ana gadar mace cikin kayan gado irin yadda ake gadon kaya idan mutum ya mutu ya bar dukiya gidaje gonaki filaye da dabbobi za a raba a matsayin gado to haka inda zai mutu ya bar matan ba sai a raba su a matsayin gado wato a raba yaya su a jahiliyyar ta fa mutum sai ya gaji matar babansa ko dai ya zauna da ita a matsayin mata ko ya aurar da ita ya karbe sadakin ya dora aljihunsa ko ya mayar da ita baiwa duk yadda yayi jahiliya ta halatta masa sai ubangiji ta Allah ya saukar da aya cewa ya ayyuhallazina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karha ya waɗanda suka yi imani ba shi halatta a gare ku ku ce za ku gaji mata bisa tilas zan jahiliyyar haka suke ko da matan ba ta so amma a ka'idar musulunci ko da mace ta yadda ita a gaje ta addinin musulunci yaƙi bai yadda a gaje ta din ba da haka wannan ma haƙƙi ne cikin haƙƙoƙi da musulunci ya tabbatar mata haƙƙi na 15
wanda addinin musulunci ya tabbatarwa da ya mace haƙƙin abin da ake kira al-istimta yaso da dama malamai za su yi ta karantowa a cikin hadisai cewa dan matar da mijinta ya neme ta fiki za ta kwana mala'iku suna la'anta ta dan matar da take kudin da mala'iku za su yi mata kaza wannan gaskiya ne haka manzo Allah ya faɗa to amma abin tambaya a nan gurin shin wannan haƙƙin na namiji ne shi kadai ta yadda kawai lokacin da yake bukatar matarsa dole ta ansa in ba da wani uzuri karɓaɓɓe ba a shari'ance ko kuma ita ma mace tana da wannan haƙƙin na idan tana da bukatar sa dole ya ansa yawanci ba a yin wannan bayanin sai dai a yi bayanin bangaren farko to a hakikanin gaskiya ita ma mace tana da haƙƙi ta wannan bangare wani bawan Allah yana tare da matarsa sai ya kasance baya ba ta haƙƙinta na wannan bangaren sai ta zo wajen Umar ɗan Khattab yana halifa ta kawo ƙara ta ce da shi mijina kullun kiyamun laili ke kuma kullun azumin nafila ke sai Umar ɗan Khattab ya ce ka lalle kin more da miji ba dalla da miji Allah sa masa albarka tace fa kullun kiyamun laili kullun azumin nafila Umar ɗan Khattab ya ce haka ne fa Allah masa albarka kin more da miji shi ba fahimci me take nufi ba sai ɗaya daga cikin wanda suke tare da shi ya ce da shi halifa na ga baka fahimci magana da bakala ta kawo ma'ana tana nufin ba ruwan shi da ita ya kaurace mata kenan to haka ne to yadda ka fahimci kananta sai kai hukunci a tsakanin su na baka dama yi alƙalanci sai wannan tabi'i ce a fahimta ta yadda lamarin yake ba za mu ce daina ibada ba dan ibada abu ne da aka halitta dan adam da shi amma ko ba za mu ce kuma ya rushe haƙƙinta ba kawai da sunan yana kiyamul layl ko yana azumin nafila don kuma wannan zai cuce ta kenan sai dai bukaddar cewa mutum yana da mata hudu idan mutum yana da mata hudu kuma ya zanto rabon kwana ɗaya yake yi a cikin kowane kwana hudu kowace mace rabo nawa take da shi kwana nawa kwana ɗaya sai ce to mukaddara yanzu mata hudu gare shi ita ce ta ɗaya da azuminsa da kiyamun lailarsa su ne mata uku to sai a yi rabon kwana da azuminsa da kiyamun lailarsa kwana uku a na hudu ba azumi babu kiyamun lailar dole na wurin matarsa washe gari kuma a sake kwana uku azumi da kiyamun lailar ai tai da na hudu ya zo to ran fa babu azumi babu kiyamun lailar dole ya tsaya saurare ta a matsayin haƙƙinsa kaga wannan haƙƙi ne da mace take da shi Umar dan Khattab yace ban san ba me zan yi mamaki yadda ka fahimci kukan da ta kawo ko yadda ka yanke hukuncin tsakanin su je kana rada alƙali a gari kaza sai rada alƙalanci saboda basirar da Allah madaukakin sarki ya biya wannan mutum to kaga yanzu wannan da dama daga cikin mazaje sukan ganin su haƙƙin su ne da suke da shi a wajen kyamaci lokacin da suke bukatar ta kuma in har bata ansa ba ko hadisin taimama ba su rike ba irin yadda suka rike hadisin cewa za a la'ante ta ko hadisin alwala da hadisin sallah ba su rike shi ba yawancin mazaje irin yadda suka rike wannan hadisin na cewa fa an ce duk wanda mijinta ya neme ta bata zo ba mala'iku za su kwana suna kiyamul laila kanta suna tsine mata to wannan shi bukatar sa kenan amma shi in baya da bukatar ta shi to wani sai ya wata daya wani ya wata biyu wani ya wata shida wani ba ya shekara guda wanda wannan zalunci ne wai wani ma ya tafiya yayi shekara baya nan ba ta kawo kara wajen wani malami mijinta ya shekara baya nan da aka kira shi ce to me ta rasa ba ta rasa ci ba ta rasa ta ga buhunan abinci nan ma har sai da na samu wadansu kudin jefa ne kuma na sa wani kare na duk sati sai an bata abin da zai ishe ta har kudin biki ma ake bata yin an yi biki a dangi ayo kudin banza waye na ran wannan da wannan kudin to hakikanin gaskiya wannan haƙƙi ne da ƴa mace take da shi wanda kuma da yawa daga cikin mata sukan samu kansu a matsayin mazajen su ba sa tabbatar masa da wannan haƙƙin haƙƙi na 16 ina jin na 17 ne na 17 mace tana da haƙƙi na karantarwa dole ne mutum ya karantar da ita addini kuskure ne mutum ya kyale matarsa ta jahilci addini ya ki karantar da ita ya ki sa ta makaranta idan an ce mutum ya sa matarsa makaranta sai ce ai makarantar yahudawa ce
ina ruwan mace da karatu? To kai da baba yahudan ba musulmi na gari karantar da ita a gida mana, ta haddace ko da juzu amma ne dan ta san me za ta yi sallah da shi, ta karanta littafin al-akhdari, littafin ahlari daga farko zuwa karshe, 40 hadith, al-usul al-thalatha, kitab at-tauhid, littattafai na matakin ilimi na kasa. In ka karantar da ita wannan to ba lalle bane sai ta je makaranta. Amma in ba za ka iya karantar da ita ba dan baka sani ba ko dan baka da lokaci, to dole ne ka bari ta je makaranta dan ta yi karatu. Mace tana da wannan haƙƙi na ta'alim, karantar da ita cikin addinin musulunci. Dukkan mutumin da ya bar matarsa da jahilci ba ta san addini ba to ya cuce ta. Sannan kuma shi kansa ma ba zai ji daɗin zama da ita ba tana zaune cikin kungurumin jahilci, dan ba za ta yi masa irin biyayyar da ya kamata a yi masa ba a musulunci, tunda ba ta san ma yaya ake yin biyayya din ba. Da haka lalle ne ya kamata mazaje su san mace tana da haƙƙi a kansu akan wannan. Waɗansu mazajen da sunan kishi sai su hana ya mace zuwa makaranta, to amma fa ba su hana ta zuwa biki ba, gidan haihuwa, gidan mutuwa, gidan yini, kamun ango, sawa amarya lalle, asibiti, duk za ta je, amma kuma makaranta ne ba za ta je ba. Wala Allah hujjarsa wai a makarantar namiji ne yake karantarwa, ya idan ta je asibiti ma likitan namiji ne, kila ma wanda zai mata allura namiji ne. Haka in ta je gidan biki da mata da maza za ta ga maza, kila ma idan gidan bikin akwai kiɗa makaɗan maza ne. Sannan kuma in ta shiga mota ta haya lokacin da za ta je asibitin Murtala daga nan Rijiyar Lemo ko daga Bashirawa ko daga Kurna, za ta sha kuɗi da maza, ko a cikin taxi ko a cikin mota ta haya irin hayes din nan, a matsa da juna. Menene yafi illa tsakanin wannan da ka bari ta yi da wancan da ka hana ta yi? Hakikanin gaskiya wannan kuskure ne, abinda mazaje suke yi na kyale matansu cikin jahilci ba tare da sun karanci addini ba. Haƙƙi na 18, haƙƙin da mace take da shi na kyautar iyaye. Wannan wani abu ne da yake a ɓoye da dama daga cikin iyaye da Allah bai wa dukiya sukan yi kyauta ga 'ya'yansu maza irin kyautar da ba su yi wa mata. Za ga yaro babba idan ya girma mahaifinsa na da hali ya sai masa keke, ita ko mace tunda ga al'ada ba ta hawa keke ba sai mata ba. Ya sai masa mashin, ita matar ba sai mata ba. Wani lokacin in ya isa hawa mota a sai masa mota, ita matar ba sai mata ba. In ya isa aure a sai masa gida a bashi yana zaune a gidan, ga gida ga mota ga aure, ita kuma dai an yi mata aure da kayan ɗaki an kai ta gida, amma ba a ba ta gida nata na kanta ba, ba a ba ta mota ba. Ana yanka ko bai, wanda hakikanin gaskiya duk kyautar da uba zai wa ƴaƴansa zai musu ne bitta sawi. Abin da ake nufi bitta sawi, daidai wa daida. Idan ya baiwa wannan to ya baiwa wancan. Kila abin da zaka ba su ba iri ɗaya bane ba, amma ya zanto darajar sa daban-daban. Ka sai wa wannan shadda da nisa, wancan ka sai mata atamfa, amma darajar su da kuɗin su ya zanto ɗaya. Tunda wancan kayan mata ne, wannan kuma kayan maza. Wannan ya zama wajibi mutum ya adalci tsakankanin ƴaƴansa wajen kyauta. Akwai hadisi na An-Nu'man ibn Bashir cikin Sahih al-Bukhari, mahaifi ne ya tashi yi wa ɗansa namiji gagarumar kyauta, sai ya kirawo annabi dan ya zama shaida. Sai annabi ce shi kaɗai ne ɗanka ko kana da waɗansu? Yake a ko waɗansu yayan. Yace dukkaninsu ka ba su kyautar irin yadda zaka bai wannan ko baka ba su ba? Yace a gaskiya ban ba su ba, wannan kadai zan ba. Sai manzo Allah ce fa inni la ashhadu ala jawr, ni ba zan yi shaida akan zalunci ba. Ya tashi ya tafi sa. Ma'ana ka baiwa wani ka hana wani ya zama zalunci. Da haka yanzu idan ka baiwa ɗanka namiji gida, to ya kamata ita ma matar ka ba ta gida. Ba za ka ce ba to in na ba ta gida shi bari in ba shi rabin gida, tunda an ce lizzakari mislu hadal unsayin, da namiji za a bashi rabon mace biyu, sai a ce wannan ai rabon gado ne, za a ce da namiji a bashi rabon mace biyu.
abinda ba gado ba yanzu kana da rai kai ai daidai wa daidai zaka ba su ba bambanci tsakanin ɗan namiji da ƴa mace da haka dole idan ka ba wancan gida ita ma ka ba ta gida. Babu laifi idan bukata ta sa a yi wa mutum wani abu a yi masa, ta iya yi wa wani baya da lafiya ka kai shi asibiti ka kashe masa 2,000, 3,000, 5,000 ko 10,000 a asibiti, to ba za a ce kuma dole ƴaƴanka masu lafiya kuma kowa sai an ba shi 10,000 ba, dan abin da aka wancan ba kyauta ba ce larura ce ta sa. Babu laifi za a aurar da wance ka yi mata gado ka yi mata kayan ɗaki, wannan bukata ce ta za a kai ta gidan miji aka mata wannan, ba a cewa sauran kannanta da ba su yi aure ba da ma jinjira yar shekara ɗaya ko wata shida a ce ita ma sai an yi mata, a ita ma in ta isa aure sai a yi mata. In larura ta sa aka yi wa wani ba a yi wa wani babu laifi. Amma yanzu kamar ɗa namijin da zaka bashi gidanka dan yayi aure, to ba gidan zaka bashi kyauta ba, zo ka zauna a gidana, gidan naka ne, takaddun gidan din naka ne, amma ɗanka yana ciki tunda ya isa aure. Wani ma in ya sake yi shi ma a ce ga gida zo ka zauna, amma ba ba shi kai ba, wato takaddun gidan na hannunka naka ne, sai da yan Allah ya karɓi rayuwarka waɗannan gidaje duk za a sa su ne cikin gado a yi kasafin su tsakanin maza da mata cikin yayanka. To wannan shine adalci ta yadda mutum zai mutu bai bar baya da kura ba. Amma zai dan mutum ya kasance manyan ƴaƴansa duk ya ba su gida da mota dan sun yi aure, ƴan kanana ƴan shekara 1, 2, 3 ba su da gida ba mota tunda su yara ne kanana, sai kuma ya mutu, kaga su manyan ƴaƴa za su zo a raba dukiyar mahaifin da su, sannan kuma ga ta su kaɗai da mahaifi ya ba su, karshe sai kaga ƙananan ƴaƴa ake cuta a wannan bangaren. Wannan abu ne da ya kamata lalle iyaye su lura da shi a matsayin haƙƙi ne cikin haƙƙoƙi na addinin musulunci da addinin musulunci ya tabbatarwa da ƴa mace. Haƙƙi na 19, mace abokiyar shawara ce cikin abin da ya shafi ƴaƴanku. Yana da kyau mace tana da haƙƙi kai shawara da ita. Kila wani abu naka ba lalle bane kai shawara da ita, amma yana da muhimmanci kuma zai ƙara kauna kai shawara da ita. Amma abin da ya shafi ƴaƴanku to wannan dole ne kai shawara da ita, ita ma ka ji ra'ayinta. Za a yi wa wancan aure kai shawara da ita, za a yaye ɗa ko ƴa kai shawara da ita, ke ma ki shawara da shi. Dan a babin karɓar shawara din ne ma Allah ya kawo maganar Aisha, a babin yaye ɗa ne ma Allah ya kawo shawara. Fa in arada fisalan an taradu minha fala junaha alayhi. Fa in arada fisalan an taradu minhuma wa tashawurin fala junaha alayhima. Ma'ana idan suka so a yaye ɗa bayan sun yadda so biyan uwa da uba sun yadda a yaye wannan yara, wata shawarin bayan shawara da za su yi cewa a yaye shi, Allah ce babu laifi sai a yaye yara. Ashe a nan ba za ki yaye ɗa ba, ke da kanki sai kin nemi shawarar uban, ko da kun rabu baya nan ba tare kuke ba. Kai ma ba za ka ce dole a yaye yaran nan ba yanzu, sai kun yi shawara da ita dan a ga me ya fi zama maslaha a gare shi. Tunda ko aka ce sai da shawara za a yaye ɗa, to ina ga abin da ya fi shawara, sa shi makaranta ko sa ta makaranta, wata makaranta za a sa ta, duk wannan yana da kyau a yi shawara. An sani kai namiji wani lokacin ka fi ta gano abubuwa da sauri sama da kai, amma shawara da ita na nuna ka mayar da ita mutum abokiyar zama, sama da idan ka ce ka yanke kawai ta haka za a yi. To me bambanci tsakanin ta da mai mata wanke wanke ko yana aikin ta a gida? Ba bambanci. Yadda yar aiki bata sani ba ita ma bata sani ba, yadda labari yar aiki ta ji ita ma labari ta ji, kaga baka yi mutum da ita ba, baka kimanta ta ba, baka darajanta ta ba. To wannan yana da matukar muhimmanci iyaye su kula da wannan. Haƙƙi na 20, mace tana da haƙƙi na ta zauna a ɗakin miji ko bayan sun rabu ko bayan mutuwarsa har sai lokacin da idda ta ƙare. Idan rabuwa suka yi to za a lura, to rabuwa ce wanda yake akwai komai a ciki, to tana da ikon zama a ɗakin miji har sai idda ta ƙare sannan ta fita gaba ɗaya. Wannan haƙƙinta ne kuma ya ciyar da ita. Idan rabuwa ce wanda babu komai, to da zaran an rabu kan za ta tafi ta gidansu ba magana kuma ta zauna ta yi idda. Idan miji mutuwa yi, to a ɗakin miji za ta zauna ta kaba har sai bayan ta kammala ta kaba sannan ta koma gidan. Ka'ida ta addinin musulunci ta.
yanzu a gurguje ne fa wannan muka kidaya haƙƙi ɗaya har guda 20 cikin haƙƙin mata, kuma na faɗa muku cikin minti 10 kawai da ɗauki biro nake lissafawa a matsayin lissafi ba rubutu ba. Dan Allah idan aka samu wadataccen lokaci za a tabbatar da haƙƙi sama da 30 sama da 40 wanda addinin musulunci ya tabbatar wa yamaci, wanda wannan sune hakikanin haƙƙi na mata cikin addinin musulunci da ya kamata a ce an kula da su, ba irin haƙƙi da turawa ko amerikawa suke kururutawa ba. Yanzu abinda aka yi a amerika na kokarin sanya mace ta zama limamiya a matsayin wannan haƙƙi na ya mace, wannan kuskure ne. Ba haƙƙi ne na mace ba ta zama limamiya ga mazaje. Mace na iya limanci ga mata yan uwanta a cikin gida, amma a ce an sanya ta limancin juma'a, kaga har ma ta ketare limanci da kamsu salawat ta je juma'a, ma'ana ma za ta iya sallar idi, tunda sallar juma'a ta fi sallar idi karfi cikin addinin musulunci. Kuma wai abin takaicin a ce cikin mamu har da mazaje, wannan sabawa Allah ne, sabawa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne. Ko da kun ji an faɗi wannan a matsayin haƙƙin mata, to ku tabbatar kawai waɗansu mutane ne ba su san musulunci ba suka kina wannan a cikin haƙƙin mata. Amma ababen da zan lissafa muku ina jin za ku yarda da ni kan cewa haƙƙi ne na mata. Yanzu ya rage wanne ne kuke samu, wanne ne ba ku samu. Rashin samu din bai nuna cewa babu shi ba, akwai shi, sai dai maza ko dai mutum ya kasance bai sani ba da haka ya tauyewa mace wannan haƙƙin, ko kuma ya sani saboda son zuciya. Wannan zai zama abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama idan ya tauyewa matarsa haƙƙinta. Ina ganin saboda lokaci a nan ya kamata mu daka aya dan mu bar dama ta ansa tambayoyin da ke kuka riga kuka rubuto. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada mu duka. Abinda kuma ne kuskure ko tuntuban harshe ubangiji ta Allah shi ya fi mana gaba daya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Allah ya saka da alheri, Allah ya saka a cikin mizanin hasana. Kuma kun yi addu'a na ji yanzu, ku kare masa addu'a. To, ni ta'aliki na ya rushe kenan, domin tambayar ku anan guda 60 ce. Tambaya 60 akan abubuwa daban-daban da kuka rubuto. To kun ga tambaya 60 ko kowace za a bata minti daya, ana bukatan awa daya kenan inda za a amsa su duka. Saboda haka waɗannan tambayoyi ba za su wato ba da dama a iya amsa su ga baki ɗaya ba, amma za a zaɓi waɗanda suka fi kusa da abin da malam ya magana a kai insha Allahu sai a amsa. Kuma kamar yadda kuka ji malam ya ta nanatawa maganan yanci, saboda wannan magana ita ake ta nanatawa a duniya, kuma kusan wani tarko ne da ake amfani da shi wajen ribace mata da kuma ɗauke hankalinsu daga kyawu da nagarta da koyarwa ta addinin musulunci. Saboda ka waɗanda ba san addinin musuluncin ba, wancan abin da turawan suke kai suka sani, sai su ga kamar bature ya zo da wata dama da musulunci bai bayar da ita ba, sai su dinga ganin abubuwan da bature ya zo da su akwai burgewa da ƙayatarwa da ban sha'awa a ciki. Wannan jahiltan bangaren addinin musulunci ne da kuma jahiltan hakikanin abin da shi baturen yake kai. Saboda idan mutum yana da ilimin duka biyun, to zai fi morewa, ya san meye musulunci ko meye bature. Zai gane a addinin musulunci ne mata suka samu kyakkyawan yanci, suka samu kyakkyawar dama. Allah da ya halicce su yayi musu tsari da zai dace da rayuwarsu, kuma akwai ban sha'awa da tausayi da rahama da kyautatawa a tsakani. A tambayoyin za mu fara amsa yanzu saboda lokaci yana tafiya. Muna neman dan agaji ya zo ya rage mana wannan karar abin nan din. Wannan mai tambaya ta farko tana cewa da Allah saurara, na gaya muku dokokinmu guda uku, cewa na farko muna bukatan ai shiru, ba ma bukatan surutu, mun kusa tashi. Na biyu tambayoyi su zama a rubuce. Na uku duk wacce ɗanta yake yin kuka ta fita waje ta lallashe shi tunda akwai wani guri a waje, sai ta dawo daga baya. Sai haka muna so ku nutsu ku ji tambayoyin da kuka rubuto da hannunku, za a bada amsa insha Allah yanzu akai. Za mu ta tafiya iya inda muka tsaya, da haka in baki ji tambayar ki ba to ta zo cikin irin na 50 din nan ne, ko na 60 da yankai, ko na 40 da wani abu, ko 30 zuwa sama. Sai haka inda naga lokaci ya tsaya nan zan tsaye da tambayoyin, wanda ba su ji amsar su ba sai su hakuri.
akwai kuma wanda suka rubuto addu'o'i ne da godiya kawai da addu'a akan wannan lacca da aka shirya, wanda suka shirya da wanda suka gabatar, Allah saka musu da alheri. to waɗannan nasu na ware su a gefe tunda addu'o'i ne su, wannan an Allah saka da alheri, kuma Allah ya baku irin abin da kuka roƙa mana. wannan tace malam ni ce dai zan yi aure, to da ya kasance zan yi auren amma fa ina aiki kuma ina son ya bar ni in ci gaba da zuwa aikin, amma sai shi ya ƙi, saboda yana ganin idan mace tana yin aiki kamar akwai matsala, amma ko bangaren wato aikin asibiti ne. ni kuma ina ga wannan aiki tun farko ma abin da ya karfafa min zuciya wajen yin karatu, domin na bayar da tawa gudunmawa ce wajen taimaka al'ummar musulmi kamar da kuke ta yin kira. to yanzu ya zan yi da shi da yake ba zan yi wannan aiki ba, kuma aiki ne da ya shafi lafiya. a hakikanin gaskiya aikin da kika faɗa yana da muhimmanci a ce mata suna yin shi, aikin asibiti don taimakawa ƴan uwansu mata musulmi, musamman ga wanda take da kishin addinin musulunci. bayan ta yi karatu din akwai kishin musuluncin, akwai tarbiyya ta addini da kame kai ta tare da ita. to amma dole ne sai in mijin ya baki izini kafin ki iya yi. ya kamata ki lallashe ta har ki ja hankalin shi ya gane muhimmancin aikin, ya baki dama ki, kuma gwargwadon yadda kika zama mai kishin addinin da kame kai, wannan shi zai taimaka wajen shi mijin ya baki izini ki. amma in ya hana ki, to mafi kyau shine sai ki hakura har zuwa lokacin da kuma daga baya wata rana kya sake masa magana, kila idan ya ki yau wata rana zai iya amincewa. duka guda biyun komai yana da muhimmanci, aikin kina da muhimmanci, amma kuma bin miji wannan wajibi ne, tilas ne. mace ba za ta iya cewa dole sai ta je aiki ba ko da mijinta yake ko ya so, wannan ba daidai bane, ya saba wa kaida ta auratayya. wannan tace assalamu alaikum malam, kamar yadda ake maganar soyayya, wani namiji idan aka yi masa soyayya a cikin gida sai ya daure fuska, wai karkare na shi, wai shi babba, kuma ya ce wannan iskanci ne. ai ba masu yin wannan sai yin iska. don Allah malam a yi mana ƙarin bayani sosai, domin mazajenmu ba su fahimci waɗannan abubuwan da kyau ba. ina ganin kila abin da za a ce shine a yi kira ga malamai masu wa'azi su rinka bayyana wa maza irin waɗannan matsalolin. don a hakikanin gaskiya dai kun ji a tarihin annabi, ina jin nisan shekaru da ke tsakanin annabi da ummu na Aisha ya fi nisan shekarun da ke tsakanina da matata, ko tsakaninka da matarka, ko tsakanin shi da matarsa. amma tare da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya saukar da kansa don ya ɗauke wa matarsa kewa, ya sa ta ji daɗin zama da shi, wanda haka ya kamata namiji na gari yayi. kamata idan bai fahimci wannan ba sai ki masa bayani cewa ga abin da muka ji a cikin karatu, ga abin da muka ji ana faɗa, ga abin da muka ji a tarihin annabi, abin nan da kake faɗa wato kake kushewa ba fa iskanci bane ba, soyayya ce, zaman tare ne, gishirin a zauna lafiya ne. yi kokarin ya fahimci haka, da hakikanin gaskiya waɗansu mazajen ba sa fahimtar wannan. wata baiwar Allah ta taba samu na, ita ta zo ne a matsayin ta biyu a gidan da ta je, ina jin ma ita ce ta uku. to matansa ta farkon da ta biyu sun saba da shi a wani yanayi na daban, ita sai ta zo gida da wani sabon yanayi na daban. cikin su ba da ta ba masa wanki, ita wannan amarya sai ta zo da ya cire kaya kafin ya dawo ta wanke sun bushe ta goge ta aji. idan an zo za a bayar da kayan abinci iri daya sai ta yi abinci iri biyu da shi ko iri uku. kawai sai suka haɗe kai suka ce su ba sai da irin wannan iskancin ba. to abin da ya fi bada haushi ma shine da aka je aka faɗa uwar mijin, sai uwar mijin ita kuma ta ce ni ba za a yi wa ɗana wannan karuwancin a gida ba. wai karuwanci? uwar ta tsaya take yaƙi da wannan amaryar cewa ko ta daina abin da take ko ta sa ɗanta ya sake ta. kace ita kuma abin da aka tarbiyyance ta yi wa miji kenan. wannan shine biyayya, shine sanin ya kamata. amma san uwar mijin ta ce wallahi ita ba dai ba ya tadda ba, kawai mijin ta dan ta je aure wata mace karuwa a gida, yau ta yi wannan gobe ta yi wannan da wannan kiranci da kun da wannan jahilci ne game da addini. a hakikanin gaskiya jahilcin addini yana jawo wannan matsala din. dan haka dai wato ku ja hankalinsu akan cewa abin nan da kuke yi ba wai rashin kunya ne ko rashin mutunci ba, haka musulunci ya tsara mace ta yi wa namiji. kuma shi kansa wannan ai jin daɗin sa ne, shi yafi kowa samun riba idan an yi masa haka. sannan kuma ina kira ga yan uwa malamai da masu faɗakarwa da za su ji
wannan karatu ko da ta hanyar kaset ne cewa lalle ya zama wajibi kokarin jan hankalin mazaje akan irin waɗannan abubuwa su fahimce su cewa musulunci ne kuma tsari ne na zamantakewa na iyali kyakkyawa duka yana shiga karkashin fadin Allah ta'ala wa ashiruhunna bil ma'ruf cikin suratul nisa. To wannan bawa Allah tace to malam ana ta bayanin ado da kwalliya da tsafta da kyautata miji iya kallo iya waye tace to mu ga mun tsufa mun kai shekara 50 da yan kai to mu za mu iya yi wa miji ado ga tsufa ga ado yau shi ma mijin ba tsoho bane ai yadda kowa suke haka za su tafi duk za ku yi sai dai ke kawai zaki yi ne ba a gaban yara ba tun da dan shi sai kaga kuma yara suna jin wani abu daban cewa ji wance kuma haka kuma kaza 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 wannan zaki ne bayan an sallami yara sun tafi makaranta ko ba haka ba yadda dai ba idan kowa ba wannan ke da shi ma zai ji wani abu idan kin yi hakan yana da muhimmanci zaki kuma kina da lada idan kin yi. Wannan tace assalamu alaikum malam a ƙara jawo hankalin ƴan uwa mata akan ya kamata su ƙara lura da ɗankunan da ya kamace su dinga yi suna yin ɗinkuna waɗanda suke bayyana tsiraicin su kamar haka matse bebi jahannama salamu alaikum a daidaita sahu welcome darling body shape zura hannunka masoyi jahannama ga fasinja waɗannan kaɗan kenan daga cikin irin ɗankunan da matasa mata suke yi har da matan aure Allah ya kiyaye amin daga mata ahlus sunna. A hakikanin gaskiya wannan ba abin dariya bane abin takeici ne abin bakin ciki ne ƴaƴan musulmi su rinka yin irin waɗannan dinkuna mu sani cewa duk matar da za ta fita da irin wannan shiga kaya sun matsaita tsiraicinta ya bayyana so ne wanda manzo Allah ya ce musu kasiyatun ariyat gasar tufafi amma tsirara suke kuma manzon Allah ya rantsuwa cewa ko kamshin aljanna ba za su ji ba a wani hadisi yace ilanuhunna ku tsine musu albarka in kun gansu fa innahunna mal'unat su din tsinannu ne da haka ba burgewa bane ba kuma ina tabbatar muku da cewa duk matar da za ta yi irin wannan shiga dan tana ji da kuruciya da yarinta to za ta yi da na sani a lokacin da nadama ba ta da amfani da haka ya kamata ki gaggauta tuba ubangiji ya yafe miki ki roki Allah ya yafe miki kuskuren da kika yi amma duk da namijin da zai ganki ya ce kin burge shi dan kin yi irin wannan shigar na tabbatar ba da aure yake son ki ba ku tsararre ne so yake ya kashe kwarkwatar idansa ta hanyar ganin jikin shi kin yi masa adan fata kin yi masa adan tsoka kawai ya kalla ya more ba tare da ya biya sadaki ba a ƙarshe ko da kina ganin yana zuwa zance wurin ki yi masa magana cewa ya turo iyayensa ba za ki sake ganin sa ba da haka samari suna yaudarar ƴan mata da dama suna da budurwa ta zuwa zance a more a shakata wadda za ta fito tsirara ta bayar da kanta gare su suna da budurwa ta aure ita ce mai mutunci mai hijabi mai kima mai kare kanta don ko lalatacce ba ya son kai aure lalatacce shi mai ba wanda take ta gari ke so ya aura da haka idan kika yi shiga ta rashin mutunci kina tallata kanki ne a matsayin ke ba matar mutane kirki bace ba in har ke ga wani ya sauke da aure a irin wannan yanayin to yana da ire-iren ki guda 4 ko 5 ke baki da kima a wajensa amma duk wanda zaki ga ya zo wurin ki ya ganki da wannan shigar ya kyale ki to shine yake neman mace ta mutunci wani na iya cewa ai tana da irin wannan shigar kuma tana da sauran ta har an yi da za a aure to yana da yan mata ire-iren ki wajen 5 ke ce dai za a yi aure ko bayan an yi aure zai ci gaba da kawance da wadancan ko kin sani ko biki sani ba kuma ana nan bayan an yi wata 6 wata 5 zai ji abin da yake burge shi a wajen ki zai dana burge shi dan kun riga kun zama daya zai rabu da ke kuma ya kokarin ya kawo ta irin wannan ba su san kimar ya mace ba kikan dauke ta ne yadda ka san ake canza riga haka za su canza ya mace da haka ya kamata ku yi hatara su kuma teloli da suke dinki irin wannan su tabbatar suna taimakawa shaitan ne kuma ma izgili ne mutum ya faɗa wai ce jahannama salamu alaikum a ce jahannama kuma a ce salamu alaikum ai babu haɗuwa da juna tsakanin sallama da jahannama wannan gatse ne wannan yiwa addinin Allah izgili ne kalma ce da hatsarinta ya kai ta sa mutum ya ridda idan mutum bai hankali ba da haka wajibi ne ku iyaye ku matsawa ƴaƴanku su daina shiga irin wannan tarashin mutunci dan shiga ce da kullun suka fita suna cikin la'antar Allah
suna cikin fushin ubangiji har su dawo gidajensu. Allah tsare mu. To wannan kuma mijinta ne shi baya zuwa makaranta kuma baya barin ta je, to da ka jahilci ne, duhu na dukan duhu. Tace to shawara da take so a bata ya za ta yi da wannan mijin, duk sanda ta yi masa magana zuwa makaranta sai ya sha kunu ya ɓata rai ya ma daina yi mata magana har na tsawon wani lokaci. Karatu dai mace ta san yadda za ta bauta Allah wannan wajibi ne, ko miji ya yadda ko bai yadda ba. Da haka Shehu Usman ibn Fodiyo a cikin littafin sa Irshadul Ikhwan ya lissafa halaye ɗaiɗai 12 wanda yake kowanne ɗaya daga cikin su idan ya faru mace na iya fita ko da ba da izinin miji ba, ko ba ta yi laifi ba. Daga ciki yace kamar ana ciki gobara ta kama a gidan da take, kun ga nan dole ta fita, sai ta tsaya miji ya zo zanin izini, dole ta fita dan ta ce cikanta. Ko yunwa mai tsanani ba ta samu dan aike da za ta aika je ya sayo abinci ko ya wuce fa ne ba, dole ta lullubi ta fita ta sayo wuce fa ne ta zo dan a dafa abinci, ba za ta tsaya ba ta gayyana da yunwa. Ko gida yana yoyo daki zai rubuta da ita, ko da miji baya gari dole ta fita ba sai ta nemi izinin sa ba. To haka kuma idan mace ba ta san yadda za ta bauta Allah ba, ba ta san yadda za ta yi tsarki da sallah ba, ba ta san yadda ake wankan janaba da wankan haila ba, ba ta san sayoma da alwala da sujudu sahwi ba, dole ta fita ta je ta karanto ko da miji baya so, za ta nemi izinin ta kam. Idan yaki dole ta karanto, dan idan ta mutu haka wuta fa za ta fa kai tsaye, babu wani bata lokaci. Da haka ya kamata mata su san wannan, kuma su ma mazajen su san wannan. Allah tsare mu. Wannan tace assalamu alaikum malam, dan Allah fadakarwa nake so a yi akan matan da suke zama a gida kamar waɗansu tumaki. Babu gyara, shi yasa wasu mazan ba sa iya yi musu yadda ya kamata da samun nasu. Malam sai ka ga mace ta zauna tana wari saboda rashin wanka. Wannan takaicin kan akwai shi a wurin mata da yawa. Akwai wanda za ga cewa lokacin da ta zo tana amarya akwai tsafta da kwalliya, amma tana haihuwa ɗaya shikenan ta daina tsafta ta daina kwalliya. Ballantana ta yi ta biyu ta yi ta uku, ai sai ka ɗauka idan ka je ganta kamar ita ta haifa wannan masallacin gaba ɗaya. Duk ta fita daga hayyacinta, ta karya, ta sare wa duniya gaba ɗaya. To wannan gaskiya rashin kyautawa ne. Akwai wani bawan Allah wanda kullum baya cin abinci a gida, sai ya je waje ya sai abinci mai tsada ko mai daɗi ya ci. Sai wani abokinsa ke zargin sa, kai kullum sai abincin waje, ka je mana gidanka a dafa ma abinci. Shi ne ya kyale shi. Haka da ya sake masa fada, sai ce to ba komai, insha Allah zan koma cin abincin gida, gobe ina gayyatar ka zo mu ci abincin rana a gidana. Yace zo mu je gidan, tunda dama ya san matar. Yace wanda gobe fa wanda zai zo mu ci abincin rana, za mu zo nan bayan sallah azhar. Tace to Allah ya kai mu lafiya. Ya tafi. Karfe 2 an yi azhar ta yi a ko ina, ba wai sai a masallacin ahlus sunna ba, ko ne an bida amma dai karfe 2 azhar ta yi. To ba su zo gida ba sai karfe 2:30 kuma ba a gama abincin ba. Can karfe 3 aka gama abinci. Da aka gama abincin sai ta dauko ta kawo musu ta ajiye babu cokali. Yace wance ta ce ra'am, ta ce ba ta kawo cokali ba, ta ce to gane nan zuwa. Ta je fatal ta wanke cokula guda 2. Ta wanke cokali da guda 1 ta kawo. Yace wance kin manta mu biyu ne, au haka ne fa, sai ta wanko ɗin kuma ta kawo. Ya kalle shi da yana zara ido, yace wance biki kawo ruwa ba, ce dan Allah kai mun hakuri, mantuwa ce da ni. Sai ta tafi ta je ta kawo ruwa, ta ajiye ko babu kofin shan ruwa. Yace wance kan biki kawo kofi ba. Sai kaga abin kamar wasan kwaikwayo. Aka je aka kawo kofin shan ruwan aka ajiye, sai ya kalle shi yace ashe kana da gaskiya, ma'ana da kake zuwa waje cin abinci ashe kana da gaskiya. Yace me ka gani da saura ma tukuna. Sai da aka zo aka hada abincin da ya dauka yayi sokalin farko ya ji, yace wallahi shi dai ya haɗe ne kawai dan dai ya masa kara. Yace to duk can kana ta tambaya ta ban baka ansa ba, wannan ita ce ansar, wannan da kaji yanzu ita ce ansar. To gaskiya akwai matan da suke haka, waɗansu matan kazanta su ta wuce hankali, da haka ya kamata Allah ya kalli dai wanka kuma sai an ce ki wanka, ma'ana kira da na jawo miki hadisi dan ki wanka. Ai bai kamata ba, ai hankalin mutum ya kamata ya san cewa wanka akan kari musamman lokacin zafi
na safe kadai ba zai wadatar ba dan kin yi wanka da safe wanda zaki sa sutura a cikin gidanki ba zai wadatar ba bayan kin girki musamman kin gama abincin dare ai da kinki kuma zaki ji kina bukatar ki sake yin wanka kafin lokacin kwanciyar barci ta yi amma sai dan ta yi wankan safen nan fa sai wata safiyar an sake zuwa wai da daddare bayan ta gama girki ta yi wanka ba za ta yi ba haka za ta je wurin miji rabi tana warin kananzir in mai girki da kananzir ce rabi tana karni rabi tana kaurin hayaki sannan kuma jikinta da danko kamar cingam yana amfani ki ai babu yanda za a yi miji ma ya soke matso kusa da shi wallahi kina matsowa kusa da shi zai tayar da sallah ya wani bai ta fari da wuturi ba jikinki da danko ina zai kula ki lokacin da zaki matso kusa da shi kin yi wanka kina kanshi kin yi aswaki ko kin yi brush kin gyara hakoranki kin yi komai ta tsakin lafiya ke ma lafiya haka yake mata amma kawai ki zo haka da ke wata hajiya ta barga zuzu ina ruwan wani da ke a hakikanin gaskiya idan kika haka wallahi ke kika jawo in kika ji mijinki yana zuwa zaurci wani gida ke kika jawo in kika je yana zuwa zance wani wuri ke kika jawo idan kin yi tsafta kin kula ba lalle bane ba sai yayi wannan sai in dan wata bukata kuma ta daban wannan ta ce assalamu alaikum Allah ya saka malam da alheri malam ni dai mijina ma'aikaci ne ko ba anan yake aiki ba to malam tun ina ni kadai nace ya maida ni gurin sa sai yace ba yanzu ba to muna kan haka sai yayi aure sai muka zama mu biyu sai ya tafi da waccan ita ce yake zaune da ita a can to ita sai karshen wata ake zuwa tafi da ita ta kwana biyu a gurin sa to shine ta matsa sai jama'a suke cewa wai kishi ne mata yawa shi yasa ta matsa a tafi da ita can ita kuma kwana biyun da ake bata a ba waccan kwana 28 yayi mata kadan to shine shi kuma an tai magana sai ya ce wallahi yana son ta ba wulakanta ta zai ba ita tana da yara ta tsaya anan ta reni yara to tace mala yaya za ta yi addini a hakikanin gaskiya akwai matsala addinin musulunci da ya tsara mutum ya adalci tsakanin matansa an ce ka yi adalcin ne ko da ɗaya ta tsufa ɗaya yarinya ce ko da ɗaya tana da yaya ɗaya ba ta da yaya wannan dole a lura da wannan adalci dole ne inda a ce da can ka kai ta a yanzu ne kake ganin ya kamata ka kai waccan to hankali na iya karba amma da can masana ita kadai ba kai ta ba kuma yanzu sun zama suna so bi ko ba kai ta ba wannan kuskure ne a hakikanin gaskiya sai fa in akwai yara ne waɗanda dole ita ce za ta kula da su kuma ba a san ake zaune da su ba to wannan ba haka mutum ya kamata ya yi ba kai tsaye ya yanke hukunci sai yawa matarsa bayani filla daki yawanci abin da ke cutar da mu mazaje rashin bayani shi mutum ya zartar da doka a gidansa ba tare da bayani ba to kuma babu wanda za a zalunce ta ji babu dadi babu wanda za a bata kwana 3 a baki shi ta kwana 27 kuma ya zanto cewa wai hakan ya faranta mata rai in ta yi hakuri ta jure ma to ta ciki na ciki tana damuwa da haka wannan ba daidai bane ba wannan mijin shi zai gyara wannan halayyar ya je da wannan ya adadin kwanaki da ita ya dawo sannan ya je da wannan ya adadin kwanaki da ita ya dawo dan a warware wannan matsala in kuma zai lallace ta ne ya nuna mata muhimmancin kasancewa ta nan kila idan waccan ce ba ta da hankali da lura na kula da ƴaƴa irin yadda wannan za ta kula da su ta lura da su to wannan bayani ne dai zai cikakken bayani in ba bayani komai na iya gurɓacewa amma a sanadiyar bayani akan samu gyara Allah shi kiyaye wannan tace malam game da auren dole ita wannan ta kasance kaka ce a wajen yarinyar ta ce sai wanda take so za a ba yarinyar ita kuma ta ce ga wanda take so shi kuma uban ya ce ba zai ja da uwarsa ba to malam yaya za a yi saboda ita kakar ta kafe kuma ita yarinya ita ma ta kafe ta ce a ita gani wato ba maganar ba zai ja da mahaifiyarsa bane ya fahimci wa musulunci ya goyi baya tsakanin kakarsa da yarsa in an tashi maganar zabi shin kaka ce za ta zabo wa jikarta miji ko ita jika ce za ta zabo miji da kanta abin da ya kamata yake ne ya yanke hukunci idan ya so ya lallaci mahaifiyarsa ya bata hakuri ya ja hankalinta ta gane dan waɗansu daga cikin kakannin sukan nuna isa akan jikokinsu dan sun san suna da iko da yaya kuma abin da suka hango wajen zabawa jikar mace namiji kai ba lalle bane zanto
wani nagarta ne, kila wani kawai zuwa ya lallashi kakar ya yi mata kyauta ko ya je da ya ganta ya kwabe takalmi ya durkusa ya ga yadda ita ta sai dan arziki ne kawai ta ce dole shi za a ba, wannan kuskure ne. A hakikanin gaskiya wannan uba shi zai tsaya ya yanke hukunci kuma zai yanke ne bisa ga yadda manzon Allah ya ce kuma ya lallashi mahaifiyarsa ya bata hakuri dan a zauna lafiya, tunda dai kakar dai ba ita za ta zauna a gidan auren ba. Idan yarinyar nan ta shiga wani hali fa shi ne ya ja, kuma kakar kuma ba wani abin da za ta iya a cikin irin wannan yanayi. To akwai tambayoyi wajen guda 8 duk iri ɗaya ne akan maganan shan maganin rashin ɗaukan ciki. Wato yanzu kusan abin da yake ta yaduwa kenan, mutane suna ga sun yarda da kamfen ɗin da ake ta yi cewa iyalai sun yawa, talauci ba za a iya ciyar da su ba, za a iya shayar da su ba. Akwai tambayoyi masu irin waɗannan guda 8 duk akan tambaya ne akan halaccin shan maganin tsarin iyali. Ɗaya kuma ta yi ƙarin bayani cewa mijinsu ne ma ya ba su kuɗi domin su bi wannan ƙa'ida ta tsarin iyali. Ta ce to ita ta karɓi wannan kuɗi kuma ta masa alkawari za ta dinga shan wannan magani akai-akai kamar yadda likitan ya bukata. To amma ba ta yin haka kuma ta kashe kuɗin. To shine ita ƙarin bayani akai, amma dai asalin tambayar shine me hukuncin shan magani domin takaita yawan iyalai saboda tsoron talauci. Wato takaita iyali ko tsara haihuwa ta yadda za a rika samun rata tsakanin wannan haihuwa zuwa waccan ana yin sa ne idan an samu larura. Yana daga cikin larura idan mace ta zanto a halitta ta mai yawan haihuwa ce, duk shekara sai ta haihu. Hakan na bayuwa zuwa ga yaran su kasa samun kulawa mai kyau, saboda wannan bai fara yi wa kansa komai ba an samu kani, wancan ma bai fara yi wa kansa komai ba an samu kani, sai ga yara uku dukkan su ba wanda yake wa kansa wani abu, da babban da na tsakiyar da kuma na ukun da ake goye da shi. To wannan larura ce da za ta iya sawa a rika samun hutun haihuwa shekara 2 ko wani abu makamancin haka gwargwadon yadda likita zai bada shawara, amma a dakatar da haihuwa gaba ɗaya haramun ne. Sannan a yi hutu wanda yake mai tsawo, a ce a kowace shekara 5 a haihu sau ɗaya, shi ma wannan ya ci karo da manufar musulunci ta samar da yaya. Amma shekara 2, shekara 2 da rabi ko shekara 3